Assalamu alaikum. Kamar yadda muka bayani cewa ajinmu na farko zai kasance game da bayanin menene shi Gmail ɗin. To shi Gmail dai wani asusu ne na yanar gizo wanda ake tura saƙon karta kwana, kuma kyauta ake buɗe wannan asusun, kuma shi yana ɗaya daga cikin sanannun sabis na tura saƙo, ko in ce sanannun hanyoyin tura saƙo na duniya, wanda kusan fiye da mutum biliyan 1.5 ke amfani da shi a duniya, kuma sananne ne akan sauƙin amfani da shi, bai da wani wahala amfani da shi, sai dai kawai in baka sa kanka ka koya ba. Kuma yana da inganci ta hanyar bai buƙatan wani data mai yawa, bai buƙatan wani kaman ƙwarewa da za a ce sai ƙwararre zai yi amfani da shi, sannan yana da amfanoni masu tarin yawa. Daga cikin abubuwan da suka shafe shi ya ƙunshi ajiyan kaman bidiyos da hotuna da za ka iya ajiyewa ta wannan asusun, wanda duk lokacin ko ka canza waya sau 100, duk lokacin da ka sa wannan asusun a wayar za ka same su ba tare da wani haufi ba. Kuma ana baka wannan asusun ajiyan waɗannan hotuna da bidiyos ɗin kyauta har tsawon abin nan gigabyte 15. Sannan ga sauƙin amfani, da ko yau ka buɗa shi da ko wani feature ɗin ko ba a nuna maka za ka amfani da shi ba, kana taɓa nan da nan za ka fahimce shi. Ga kuma capabilities, powerful capability, wanda ake nufin aikin shi yana da ƙarfi sosai, wanda bancin amfanoni na ajiyan hotuna har da neman kuɗi da shi Gmail ɗin za ka iya yi. Sa'annan kuma cikin amfanonin shi za ka iya bancin neman kuɗi, bancin ajiyan hotuna da bidiyos da sauran sannan daga cikin muhimman abubuwan shi asusun Gmail ɗin nan akwai amfani da shi, ko kuma in ce alaƙantuwar shi da sauran abubuwan yanar gizo, kamar irin su Google Calendar, Google Drive, Google Photos, kamar inda na yi bayani a can, inda daga baya za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanai. Da kuma zaman shi mai sauƙi wurin idan kana neman wani saƙo da aka turo maka na karta kwana a cikin asusun, akwai inda za ka shiga da ka rubuta kalma ɗaya ta shafi saƙon zai fito. Shi ma kaga hanya ce mai sauƙi, kamar yadda muke yi a WhatsApp. Idan mutum kana neman number shi za ka yi searching sunan shi kawai ka ga ya fito, ka yi magana da shi lokacin da kake buƙata. To kamar haka ne idan kana neman asusun da za ka tura na Google, da za ka tura saƙo na karta kwana cikin sauƙi kuma ba tare da wahala ba, wanda kuma yana da wurin ajiyan abubuwa da dama. Kamin ka ga ce maka asusun ka na Gmail ya cika, abu ne mai yawa, saboda da hotunan da bidiyos ɗin da su saƙonin da ake turo maka da duk komai a cikin asusu ɗaya ne. Sa'annan kuma sauƙin shi, in ma wannan free 15 GB ɗin da suke bayarwa ya cika, kana da damar creating wani da za ka iya ci gaba da ajiyan abubuwan ka. Fatan mun fahimta.